da wai bai yadda da annabi ba akwai wani musulmin da wai yake zagin sahabbai akwai wani musulmin wanda yake zagin matan annabi to ku zo da ni da ku mu tsine ma duk wanda bai yadda da annabi ba mu tsine ma duk mai zagin sahabbai mu tsine mishi mu ce Allah tsine ma duk mai zagin sahabbai Allah tsine ma duk mai zagin manzo Allah Allah tsine ma duk mai zagin matan manzo Allah ko mu san wani musulmin da ke yin wannan ba yahudu ya baka aiki kai kuma kana ta zai to shikenan yanzu